Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mu mai albarka inda kuke cewa a jiya Juma'an nan ne Ali Nuhu bayan dawowarsa daga masallacin Juma'a ya ɗebi iyalansa domin kai su sabon gidan da ya gina wa amaryar tasa mai suna Rahama Sadau. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha mu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora, inda yake cewa ba komai ne yasa ya kai iyalansa wannan gidan ba illa dan su ga yanda ya tsantsarawa amaryar tasa Rahama Sadau gida mai kyau. Inda bayan sun dawo ne daga baya kuma ya tafi da amaryar tasa domin nuna mata sabon gidan da ya gina, inda Rahama Sadau ta yi farin ciki sosai, ta yi hotuna sosai a cikin wannan sabon gidan da ya gina, inda take cewa yaushe za a ɗaura auren, inda yake cewa nan ba da jimawa ba zai turo iyayensa domin yanke ranar da za a ɗaura wannan aure. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mu ta duniyar labarai domin za baka sababbin labarai da zarar mun ɗora.